Malam Nasu muna jin ka. Ina yi wa kowa barka da warhaka, barka da safiya. Ni asali sunana Yusuf, amma an fi sani na da YB Nas. YB Nasu. Bari mu dawo ga Awal Yusuf da kuma ce Awal Rijiya. Ya aka yi Awal Rijiya ya tsinci kanshi a duniyar mawaka? Na tsinci kaina a harkar waƙa ne tun ina da primary school. Na taso da sha'awan son waƙa a lokacin da Adam A Zango ya saki album nashi na farko Bahaushiya. To a wannan lokacin sai ya zama na gaskiya ina sha'awar waƙa ne ta bibiyan kuma abubuwan da ban san ma ya ake waƙan ba. Ok, idan muka dawo YB Nas shi kuma ya ɗaya tsinci kanshi a duniyar fina-finai da kuma duniyar mawaka. Gaskiya na tsinci kaina a harkar waƙa sanadiyar mutum ɗaya wato Indanshi a lokacin da ya yi album nasa na Bazan Barki Ba. Tun ina primary school nake sha'awa, sanadiyar haka ma na sha wahala a makaranta saboda na shi kasuwa abin da nake sai ya rubuta mana kawai. Masha Allah. Ka ce idan malami ya gabatar da tambaya game da abin da ke kwanan sai ka ba shi amsa da waka kenan. Kawai da kira amsa. Ok, Awal Rijiya idan muka dawo ko kuma tambayar duka na ne ko biyu amma kowa dai amsa. Duk lokacin da aka ce mawaki ko mai shirya fina-finan Hausa ko something like that dai hakan nan mutane suna wa mutum yin kallo bambara kwai. Lokacin da Awal ya yi ra'ayi kuma YB yana ya ra'ayin shiga harkar waka da gangadan. Shin a cikin ba da samu kalubale a gida game da iyaye ko abokanan zamantakewa hakan nan? To, kamar dai ni kan gaskiya a gida ban samu kalubalen daga gida ba. Hasali dai ma na samu kyakkyawar zato da kuma kyawun fata daga gun iyayena. To, gaskiya ni kan kalubalen na fuskanta da ba za ki kasa da kalubale. Kawai zaton da aka mun dai na fito a gidan malamai kuma ana tunanin kakana wanda ya fi mahaifiyana babban malami ne wanda ake ji da shi a Taraba gaba daya. Kuma sunansa nake da shi. Kuma na ɗauko basirarsa saboda duk abin da aka bazai fi koyi baya jin wa zan haddansa. Kana shiga kwana sai ka hanja Kawai yawwa na je makaranta kawai sai ta biya. wasu suna cewa wani dan malaka ne ba da Yawwa. Yin haka ne da na dawo farko dai an kiya ɗauki wannan abin da muhimmanci. Sai da na samu wanda ya fi musu bayani ya fitar da su cewa idan har mutum yana so harka akan abin da yake ra'ayi to a banza saboda hakan zai iya zama tilar ɗaukakarsa ko kuma samun abin da Malam Awal ka kai kamar shekara nawa a duniyar mawaka? To gaskiya na kai shekara 12 haka. Sai an sha gurmaya kenan. Gaskiya an sha gurmaya. To daga shekara 12 na farko zuwa yau Awal Rijiya ya yi kusan kamar adadin dubu nawa ko 12,000 ko 112? Gaskiya ni ba zan iya cewa ga adadin waƙoƙin da ne ba amma dai sai dai na san na yi su da yawa. To ya ka yi ka zama makiɗi ko mawaki? To mawaki dalilin da ya sa na dawo mawaki shine na taso gaskiya ina son abu har ya zama na cewa lokacin da ma ban san ya ake waƙan ba na kan iya bin wasu abokanai na a Gombe mu je studio in ga da yanda ake abu yanzu nan ɗauko littafi in ta rubuta tun ma ban san ya ake rubuta waƙan ba har zuwa na zo na san lokacin da ake rubuta waƙan. Shi ne ce ba ya aka yi ya kake haɗawa da waƙa da kiɗa lokaci ɗaya? To kamar kiɗa ka gaskiya tun ina shagon mai gida Oga Tambari ina jingine maganan harkan koyon kiɗa. Sabida na ɗauki harkar Mesdown aikin studio wanda kawai shi kaɗai zai riƙe kawai na ci gaba da tafiya hakan haka. Daga wancan lokacin zuwa yanzu ka lokaci ba za su yi ba. Gaskiya ba za su yi irguwa. Amma dai a ciki akwai wanda aka fi sani Awal Rijiya da shi wanda zarar an ji da ci Awal Rijiya. To kowa dai kasan zai iya kasancewa akwai waƙan da shi ya fi sanin wane ta shi ta ɓangare kaza ni dai asali tun tashi na ma da waƙan solo na taso waƙan kilik. Muhammad Awal. Na'am. Wani salo kake amfani da shi wajen gabatar da ka san kowane waƙa yana salo wani salon soyayya kawai yake wani salon siyasa wani kuma shi salon karɓa wani kuma duka wannan salon ya haɗa su
shin awal haka ne kuma a akwai inda awal ya gaskiya shi ma dai awwal da ya kasance kamar dai dukan ne, amma dai na fi karfi ta bangaren wakan aure da kuma siyasa. da yake ana samun kuɗi a nan. To bari mu dawo YB Nas, Yusuf YB Nas. Yusuf YB Nas ya kai kamar shekaru nawa kan a kan industry da kuma a duniyar mawaka? To gaskiya na ɗauki kimanin shekara 5. Dan na fara ta tun daga Adamawa ne, a can na fara harkar waka idan na yi sai na tura mutanen da suke nan. Masha Su Allah. ji a yi ta raba wa mutane da yaran har Allah ya dawo da gida. Okay. To Muhammad Awal, Na'am. wata waka ka fara rerawa a rayuwar ko da zaka mutane da Wakan da na fara rerawa ita ce wakan Click a Gombe, wasu group namu da kenan na musu wakan a wannan lokacin kenan, wanda Oga Tambari ne ni kiɗan wakan. To amma ya ka ji bayan ka rera wakan? Gaskiya ina da dai wakan kuma ba na so mutane suna jin ta saboda lokacin mutum bai sanya zai sarrafa muryar shi akan waka ba. Ina nufin ka san abu wanda na farko idan mutum ya gabatar da waka sa. Na'am. In ya gama wani mutum da zaka ji yana ji kamar ba shi yayi ba. Shin Awal Rijiya bayan ya rera wakan da ya sa wakan yana faruwa ya yake ji a ransa? Gaskiya duk lokacin da na sa wakan ina jin wani karfin gwiwa ne, kawai ji nake kamar ma na jima ma da ma ina yi, haka nake ɗaukan abu. YB Nas, da wani ka fara rera wakan da Gaskiya wata da na fara rerawa ita ce Kwariya ta Gari. wani ya ta gari wakan wa budurwa ne kuma wa mace. Ba ma wakar ba ta ce. Ka san ko mawaka haka kuke wa ɗan mata. Akasarin ku kowa kawai yana sai samu zuciyar da sai mata waka. Me yasa ne yawancin mawaka sun fi wa mata waka? Me yasa me dalili? Tambayar da duka na kuɗi ne. Wani amsa ce? Ni dan ya baka wannan amsa. To bismillah ga fili ga dai. To abin da yasa samaruka suka fi Ba sauran da ba mawaka. abin da yasa mawaka suka fi yi ma 'yan matan su waka. Dalilai 2 zuwa 3. Dalili na farko shine idan har kana son mace kuma tana ma kwarjini ba za ka yi zuwa ka tinkare ta kai sai ka gaya mata za ka yi fito mata salon waka. Na biyu kuma idan har kuna tare da ita kana jin yadda san yake gudana a cikinka, kana tunanin to kai ni ba ita ba za ka iya rayuwa ba, to za ka yi mata wakan yabo kai ba ta saboda ka sake zuciyarka. Wannan wakan zai sa ka kara farin jini a idanta. Awal Rijiya haka ne? To Yawa, akwai sharhi a yi. kaga kamar shi da yake yana ba da gudunmawa sosai a wakar soyayya, kaga to zai iya faɗan hakan, amma kaga ni zan iya cewa ba haka bane tunda ba wakan soyayya na tashi da shi ba. Amma duk da haka ai kana cikin abin din gaban-gaban. Haka ne. To kai me zaka ce a bangaren ka? To gaskiya akwai hakan din ba, saboda wasu na amfani da hakan kuma suna samun nasara sosai. Don in kaga an kwace mawaki budurwa, Shi ya ga dama. gaskiya shi ya ga dama, saboda yana da mizaj da zai aika kwace soyayyarsa ko ina ne. Masha Allah. Yau. Mai sauraro idan yanzu muke bude akwatin talabijin naka kana tare da shirin dandalin fikira ne daga nan haske FM a mita 106.9. Ba ko mu kuma ce ba imu da wannan mako a Awal Rijiya tare da Yusuf YB Nas. Idan wani hakan nan, in kuna hakan nan, in kana buga hannu, mutane suna ji. Shi sa ba hannu, ka san wannan wawan maki ne. Domin kankanta buga abin kai Zai ɗauka. zai ɗauka. Shi na yin sa tunan da kankanta da wannan wakar ga jumare kenan na cikin ɗin cikar burina wadda aka gabatar da fim a wannan gari ko kuma ce wannan jiha ta Taraba wata ce garin Jalingo. Tambayar guda ɗaya ce tak wadda kuma ya sa kyauta a wannan tambayar ita ce Aisha Abdullahi Ashfaq wadda ta ɗaya cikin jaruman fina-finan ɗin. Aisha Abdullahi ga tambayar kamar haka. Ta ce cikar burina akwai jarumai guda 5. Maza 2 mata 3. Shin suwaye ne matan jarumai a cikin fim cikar burina? Duk wanda ya amsa yana da kyautan kati MTN 1000 tambayar kenan game da fim wakan ga jumare.
Zan maimaita Aisha Abdullahi Ashford ne Ashford Connection Fashion ta ce jaruman fim ɗin cikar burina su biyar ne, maza biyu mata uku. Mazan kuma akwai Yahuza A Ɗanlami Andani, shi ma yana cikin jaruman fina-finan ɗin, sai kuma Mubarak Idris wanda shi ma jarumi ne a wannan fim ɗin. Shin matan guda uku su waye ne? Idan kuka amsa ka da kyautan kati 1000 na MTN. Awal rijiya, idan muka dawo muka ce Awal ya kwana biyu kuma ya yi kuɗi daban-daban a film industry ko kuma ce a duniyar mawaka. Shin wata waka aka ce min Awal rijiya da shi? Waƙan da aka fi sanin Awal rijiya da shi shine waƙan birthday na wata baiwar Allah Fatima A Adam Askira. Okay. Waƙar birthday. To, idan muka ce Awal ya rera mana waƙar birthday din, zai rera ta? Zai iya rerawa. To, ka san su masu sauraron mu ne da kullum su abu da take. Duk da cewa dai akwai waƙar da kai wa wannan shi mai tarin albarka mai suna Dandalin Fikira. Idan muka ce Awal ya rera wa su masu sauraro wannan waƙar, zai rera mana? Wanne ɗaya? Na birthday wanda aka ce min Awal da shi. Zai yi. To, ga fili ga mai doki. Okay, shi kenan. Muna jin kamar na Awal yare? Amshin waƙar ya ɗan kwanta ne haka. To amma sai dai ɗan wani salo ne da yake zuwa nan a cikin tafiyan baitukokin shi ne da wanda bai kwanta min ɗin ba. Okay. Kasancewa waƙan ya kwana biyu gaskiya. To, da mana baiti ne ko yaya? Za a yi. To, bismillah. Fatima A Adam, yau rana ta musamman. Fatima manyan mata in kun zo haske shi kenan. A cikin ƙannena akwai Fatima, kuma na yabi halayen Fatima don ba sa rowa. Babban suna Tima. To kamar dai kaɗan daga cikin salon kenan da zan iya wadanda shi. Ban yadda da kai ba Awal rijiya. Ban yadda da kai ba. Wace ce Fatima? Wai bi nas an yi magana maganar ka ba kuwa? To, ni ba dai haka ne. Na dai faɗi wannan magana a farko amma kamar da ya ɗan ja kaɗan. Wace ce Fatima? Fatima A Adam ta kasance a jihar Borno State, tana nan a garin Askira Uba. An dace ga wani abokina Yakubu Askira wanda shi kuma mun zaman amana dai da shi, ko kuma in ce muna da zaman amanan da shi har gobe. To shi ne lokacin da bindin natin ya zo sai yake ce min gashi. Yana so a waƙe sistersa. Na ce masa to babu damuwa, an yi zaman amana. Muka shirya aiki da ita, suka tura min kuɗi na masu aiki. To shi ne dai tsakanin alaƙa na da Fatima kenan, sai muka ci gaba da mutunci. Wai Binas? Na'am. Da wata waka duniya sun wai Binas? Waka da za ka fi sani da ita ce alkawari. Alkawari, wa kai wa alkawari? To gaskiya wannan wakar zuciya ce da ta zo shi ne kawai na ji ya kamata ne ta. Don wannan wakar ma na mata biyu. Idan muka ce wa wai Binas ka rera waka alkawari zai rera? Tabbas. Zan iya rera ta daga farko a ƙarshe. Ga fili ga rubutu.
ki na saka a raina, kaunar ki tana jikina. Na baki so zuci so ki karɓa masoyiya ta mai kyau na haiba. Mashi na san ki tana jikina, jini da hanta ba zan fitar ba. Ko baki nan a zahirance kin mun gizo, ba zan rufe ba. Ƙaunar ki na a cikin jinina, alkawarin ki ba zan bari ba, haba. Wannan baiti na farko kenan daga cikin waƙan da na da alkawari. Okay, kuma fahimce ka. Awon rijiya, za ka iya gaya wa sauraro adadin waƙoƙin da kai? To gaskiya ban san dai adadinsu ba kamar yadda na faɗa ɗin, amma dai ina ganin za su iya kai 400 zuwa 300 da wani abu dai. Why bifa? To gaskiya saboda ni ba wai koyaushe nake yin waka ba, waƙoƙi na iya adadinsu ba za su wuce kamar guda 50 haka ba. Guda 50? Wannan na kiyasta ne kawai na faɗa. Awon rijiya, idan ana neman waƙoƙinka a ina ake samun su? To ana iya samun su akan YouTube channel ɗina, Awal Rijiya TV. Why bifa? To za a iya samun su a Audiomack, ma'ana at YBS, sannan kuma za a iya samun su a YouTube channel na mai suna Yusuf Bakunas. Wasu mawaka, waka yana zuwa musu na a cikin bacci. Wasu kuma sai sun shiga bayan su za su yi wanka. Wasu sai sun je cikin dokan daji suke yi. Shin ko a wurin da yarin yake? To, kamar ni dai waka tana iya zuwa mun a kowane lokaci, a duk yanayin da na tsinci kaina, ina iya ɗauko salon waka na yi ta. Okay. Why bifa? Sorry, Awal fa? Gaskiya haka ne, saboda shi waka yana zuwa ne. Wani lokaci kawai kana cikin ma wani abu daban, za ka ji waka mai salo kaza ya zo maka. To abin da ya kamata ka yi sai ka yi recording nashi, ka adana shi, saboda akwai lokacin da za ka yi amfani da shi. Okay, to bada. Ne sauraro idan yanzu kuke buɗe akwatin rediyon ka kana tare da shirin dandalin fikira ne daga nan Haske FM a mita 106.9 Haske maganin duhu. Bari magana. Yanzu mutum bai tafiya a kawai. Ɗazu na yi magana kan fim ɗin Sangaya da kuma fim ɗin Wasila. Masu sauraro, masu kallon fina-finai tun a wancan lokacin ɗin sun rasa tsakanin fim ɗin Sangaya da Wasila wani fim Ali Nuhu ya fara fita. Wasu sun ce Sangaya ya riga fim ɗin Wasila fita, wasu kuma sun ce fim ɗin Wasila ya riga fim ɗin Sangaya fita. Tambayar ita ce masu sauraro, kafin na mu buɗe layi a kira, a tsakanin Sangaya da Wasila wani fim aka fara yi, sannan a wani shekaru aka yi fim ɗin. Amma dai ga saɗan amsa, fim ɗin Sangaya kamfanin Lerawa da ke Kaduna su suka yi fim ɗin. Fim ɗin Sangaya kuma Sarauniya Film Production da ke Kano su suka yi fim ɗin. Amma dai ba ranar da aka suke su ba. Saboda haka masu sauraro, mun buɗe kofa kowa ya dai tunani kafin nan mu buɗe layin kira, da Wasila da Sangaya wanne aka fara yi, sannan a wani shekara, sannan a wani wata. Idan muka dawo tambaya game da Sai Wata Rana, fim ɗin Sai Wata Rana fim ɗin da Nafisa Abdullahi ke suna Duniyar Santa tare da jarumai kamar Ali Nuhu, Adam A. Zango, Lawan Ahmad da ita Nafisa Abdullahi da sauran jarumai. Tambayar ita ce, fim ɗin Sai Wata Rana waye director, waye producer, sannan waye da ya rubuta labari ne? Wannan ma duk wanda ya amsa akwai kyautar kati na 1000 daga Small Kefa da ke bayan kasuwa.
sai kuma tambayan wasilar sangaya shi ba akwai katin 1000 daga ciya na masu da kifi a bakin kasuwa Ayuba Gaji. Idan muka dawo ga bakin da muke tare su a cikin wannan gida mai tarin albarka aure rijiya tare da Yusuf YB ko kuma ce YB Nas, meye ne burin ku nan gaba a cikin wannan masarauta mai tarin albarka? Awal mu fara da kai. To gaskiya akwai burikoki da yawa. Son samu abinda da nake buri zuwa gaba na gana buɗe wata foundation ko kuma gidauniya wanda zan na taimakon waɗanda suke cikin wani hali musamman kuncin rayuwa. Wannan shine fata na gaskiya. Mami Awal, kafin ka zama mawaki idan mutane suke kallon ka daban ne. Haka ne. Bayan ka zama mawaki kallon kuma sake juyawa. Yaya abin yake? To gaskiya a duk lokacin da aka ce mutum yana harkar waka ko kuma dai yana harkar industry to ana mai kallon dan iska, haka dai mafi yawanci suke mai kallo. To wasu kuma wanda suka riga da suka fahimci abin to gaskiya sun san ba haka bane idan ma musamman ma suka zanna suka yi mu'amala tsakanin su da mawakan ko kuma yan industry din to anan za su fahimci cewa kawai mutum dama in hakan yake ba abun da zai sanja a ɗabi'an mutum. Wannan shi ne. To bari mu dawo ga YB Nas. Ni gaskiya buri biyu nake da shi a rayuwana. Buri na farko shine a kowane lokaci ya kasance cewa ina taimakon al'umma. Ko da ko a ce abin da nake da shi kaɗai ne daga na taimaka ma wanda bai da shi. Buri na biyu kuma kamar yadda sauran state suke ci gaba da harkan fina-finai na industry da kuma wakoki ya kasance cewa ni ma na san yadda na yi na taimaki state nawa ma'ana Taraba daga na samu ɗaukaka da kuma suna dan daga na kawo ci gaba wanda duk inda aka ci za alfahari daga ina ni ma ina da wannan buri a rayuwa. Awal rijiya YB Nas yaya karɓo mawaka da fina-finai suke ga wannan gwamnati na jihar Taraba? Gaskiya yanayin karɓuwar mawaka a wannan jihar tamu gaskiya ya yi ƙasa. Sabili da kuwa nan garin namu ba a damu da mawaka ba kamar yadda sauran state suka damu da su. Wani kira kai wa gwamnati da masu kuɗi da masarauta a kan wannan masana'anta ta duniyar mawaka? Akwai matasa da yawa maza da mata wanda ba su damu da lallai sai gwamnati ta ba su aiki ba. Wani kira kai wa gwamnati da kuma masu kuɗi da masu hannu da shuni da masarautun gargajiya domin su ma su sa hannu a wannan masana'antar domin a ci ga wai a gudu tare a tsira tare? Kira da nake a gare su shine muna neman taimakon su a matsayin su na wanda suke gaba da mu da su dafa mana da kuma su san cewa wannan abun da muke yi ba wai muna yin sa as ba abun da ba zai amfane mu bane, muna yin sa ne saboda mu kawo ci gaba a gari. Awar rijiya. Wani kira kai wa matasa wanda suke son shiga sana'ar waka? Dalili kuwa wasu in sun shigo ba sa mai da hankali akan sana'ar din, wasu kuma suna shiga ne ko domin fashion. Kai kuma ya zama mutum maka shi ne sana'a da shi kake ci kake sha kake sutura kusa ma da cewa kake taimakawa iyayenka da abokan arziki. Wani kira kai wa masu son shiga sana'ar waka? Kiran da zan musu anan shine idan mutum zai shiga sana'ar waka kawai shige ta da zuciya ɗaya da kuma kyakkyawar zato. Wannan shine kawai, don wani lokaci abin da yake kawo mana matsala a tafiyan mutum tun kafin ya shigo shi yana so kawai idan ya shigo ya wucewa ne, wanda kuma aka ce wanda ya riga ka bacci wai dole zai riga ka tashi ko to kamar dai haka ne, mutum zai shigo ya shigo da kyakkyawar niyya sai ga Allah ya taimake shi akan lamarin. Idan muka dubi Kannywood nan ne kusan da ce kwarya ko kuma ce a nan ne duk wani mawaki da mawaka kusan nan ne wurin da ake faruwa. Idan ka dubi Kannywood da mawakan fina-finan Hausa da mawakan da mawakan da mashiryan fina-finai suna haɗin kai kusan abubuwan nasu yi tare suke. Shi a wannan jihar ta Taraba ya dangantaka tsakanin mawaka da mawaka da kuma mawaka da masu shirya fina-finan Hausa? Gaskiya kamar nan state ɗin gaskiya akwai abubuwa da dama wanda sai an gyara su kafin nan za ka ci gaba. Kamar me kenan? Ba lalle na faɗi wannan maganan ba saboda idan har na faɗi wannan maganan zai iya zama mun wani challenge ne a idon mutane. Muna kira ga masu yin fina-finan Hausa da mawaka don Allah a gyara wannan abubuwan. Na san wasu sun sani mu ma mu sani a gyara kuma sannan a haɗa kai a gudu tare a tsira tare.
Awal rijiya kusan tambaya da muka shine ne karshe kafin nan mu bude layin kira a kira a tofa lokacin baki. Shin awal rijiya yana da mata ko kuma yana da budurwa da zai aura ko kuma ya ne? Awal rijiya bai da mata, amma sai dai yana da budurwan da zai aura, wanda ma zai iya kiranta ma matan kenan a yanzu tafiyan da ake ciki. Ok, tambayar ka ta karshe, wani abinci ne ka fi so a rayuwarka wadda idan ka ci yana baka karfin zuwa wurin gabatar da aiki? Gaskiya na fi so in ga in dai zan yi aiki ne, na fi so kawai na ga na samu ruwan zafi, MT kenan tea, na ga na sha shi kawai. To ke amarya kin ji, kafin ki shigo domin ki goya wa mai gidanki baya, ya fi son ruwan zafi, kan ci koyo shi class ɗinki akwai ruwan zafi. Why be not ya abin ki a wurin ka? Gaskiya ni wannan duk wani wai ruwan zafi wani mai duk wannan. Ina da shi why be not ya da mata kuma ko aka yi engaging din. Gaskiya ban da mata kuma ba wanda na engaging nata. Amma dai ina da budurwa wacce na fi son ta a rayuwa, da ita ma har na mata waka. Na sani da zo wurin. To menene why be not sai fi bukata a rayuwarsa? Gaskiya ni ne favorite food nawa shine kawai na samu taliya da wake. To ke ma kin ji. Akwai kananan cututtuka tsakanin ɗan mata da samarin su, wataƙila in ji ka yi ra'ayin za ta ɗumi kyauta ko gizo gida to a mishi taliya da wake. Mai sauraro idan yanzu kake buɗe akwatin rediyon ka tare da shi in dangane kira daga nan haske ikin mita 106.9 tare da bakinmu na wannan mako awon rijiya sai kuma Yusuf kuma ce Wagi Nas. Shirin nan ganin fikira shirin da ke kawo hazikai fasikai domin ji daga bakin su. Za mu buɗe layi domin masu kira su kira su tofa albarkacin baki. Layi ɗin kuma ita ce kamar haka 091 64274912 091-6427-4912 domin a kira a tofa albarkacin baki ga mawaka, sai kuma tambaya da muka yi zan maimaita. Tambayan guda uku, tambaya ta farko ita ce tsakanin fim ɗin Wasila da fim ɗin Sangaya wanda duka jarumin Allu ne ya yi, wanne ne aka fara yi kuma a wani shekara? Kyautar kati na 1000 na MTN daga ciyar na masu da kifi a da bakin kasuwa Jalingo wato Ayuba Gaji. Tambaya ta biyu, fim ɗin Sai Wata Rana, fim ɗin da Nafisa Abdullahi ke suna, waye ne daraktan fim ɗin, sannan waye ne producer, sannan waye rubuta labarin fim ɗin? Kyautar katin 1000 daga Small Keepers na MTN. Sai kuma tambaya ta tara shine fim ɗin Cikar Buri na fim ɗin da ta yi suna a jihar Taraba, akwai jarumai guda 5, guda 2 maza da Huza ɗan Lami ta da Mubarak Idris, mata guda uku su waye ne? Duk wanda ya amsa kyautar katin 1000 na MTN daga Aisha Ashford Collection Fashion da ke Hero House. Jama'a to sai mu a kafta aka ce ko? Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana kuma daga nake kira? Kai tsaye kana magana da sarkin kirki, wato sarkin wakan kristoci a jihar, sarkin wakan koma mai samu a zuta da sambo. To sarki inda ga ka cikin shirin dandalin kira, sannan ga awal rijiya ga YB Nas. Ina ma wa'innan manyan baki namu a cikin wannan zaure na haskaka kowa, haskaka gari, gida da lungu da samu haske a gida. Ina musu baraba da shiga wannan zaure ta haske ya. Wato muna godiya sosai. Ala'inci. Da fatan kuma wa'innan baki su ji kansu a cikin wannan zaure lafiya. Lafiya kalau. A bisa tattaunawa da aka yi su ne da lokaci. To muna jin ka. Lokaci na farko a shi ne kamar wani tambaya da kai kuka da karshe a kan wani irin kalubale mawaka
tabbas mawaka a nan jihar Taraba ba kasa kalubale. Duba da yake da waɗansu suka ɗauki mawaka a matsayin kamar kaskantattun mutane ne ya san su. Baya kuma ga mawaki tauraro ne a cikin al'umma. Haka ne. Mutum ne da ke ɓata hankali dare kuma ƙera rai. Ya zo ya zauna. Ya sa da kalamai. Sannan kuma ya ɓata wa kansa lokaci. Ka san sauraron waka ta ci sauki a kan gida. Domin wanda bai sai da ake waka bai da yin sai kawai waka ba da su kyau. Haka ne. So amma da ake shi wanda yake sauraron waka zai A gurguje MJ akwai jama'a da yawa kan layi ka taɓa ta saboda kowa yana son ya kira akwai tambayoyi da wasu ma za su amsa. Ba matsala bari ta kai ta so kai da ta kai ne muna kira ga al'umma kan cewa mawaki tauraro ne wanda kuma shi yana tura sako ne zuwa gure da dace. Masha Allah. Waka tana da gabobinta tana kuma yanayinta. Haka ne. Kowa da ke da nasa akwai mai waka ba ta akwai mai waka wanda ke tura sako wani shi ba zai tsaya ya saurari abin da Allah ya ce ba amma a waka ya kasance wani abu da zai amfani. Network muna magana kuma abin ga wani kira na shigo. Salamu alaikum. Da wa muke magana daga nake kira? Aminu Photos. To ya kake ya angonku? Ga ka a cikin shirin dandalin fikira. Ok, to me gudunmawanka? To, muna sauraron ka. Kamar yadda ni na sani da cin ɗin wasila na sangaya. Ya riga na sangaya? Ok, to a wani shekara a wani wata aka suke sangaya a wani wata a wani shekara aka suke wakila? Wasila, an sake wasila a ran ɗaya ga watan Ɗaya ga watan 6. 2000. Ta, shi kuma sangaya fa? Sangaya kuma ran 3 ga watan 6. 2003. To masha Allahu baka canka daidai ba, ka dai yi kokarin ka. Yawa masha Allah mun gode. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam da muke magana daga nake kira. Assalamu alaikum salam. Baka jin mu ne? Wannan ina ganin akwai damuwar ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam da muke magana daga nake kira. Assalamu alaikum salam. To muna godiya muna amsa. Masha Allah. To an ga mazaura ya kake ya gwamnati ne. Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To da wa muke magana daga nake kira? Sunana Hafiza Ibrahim daga anguwan NTA. Hafiza Ibrahim daga anguwan NTA. To da ki amsa tambaya kuma za ki gaida masu sauraro masu wai bakin mu. Ina son amsa tambaya. To tambayoyin a wanne akwai sai wata rana akwai wasila da sangaya ko kuma cikar buri na. To a ɗan gwada min na kai wata rana ko Allah bai ba ni sa'a. To sai wata rana aka ce fim ɗin da Nafis Abdullahi ta yi suna Duniya Santa akwai jarumai kamar Aliyu Adam Zango, Lau Ahmad Rita Nafis Abdullahi. Shin wannan fim ɗin waye ne director sannan waye rubuta sannan waye ne ya ɗauki nauyi shi waye producer? Director na fim sai wata rana.
Eh, Ali Nuhu. Ali Nuhu. Yawwa sai kuma producer shine SK ko? Wace kamfanin ke ita ta yi kusa da gidan shirin kenan. Insha Allah. Ok, sai kuma waye da ya rubuta labarin ta wata rana. Labarin shine sunan wata Ibrahim Birniwa. Ibrahim Birniwa wannan to alhamdulillah ke kin canka daidai kin samu kyautan katin 1000 kuma kana fan da layin ki ki zo ki karɓi sakon katin ki daga kamfanin Ashford Collection Fashion. Yawwa. To Amin ya Allah. tabbas sai wata rana Ali Nuhu ne ya ba da umarni an ɗin ranar 3 ga watan ran 21 ga watan 3 a shekara ta 2010 producer kamfanin FKD Production sai kuma director Ali Nuhu sai screenwriter Ibrahim Birniwa ga wani kira shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da warhaka. Barka da wa muke magana daga nake kira? Kana magana ne da Tela Hamza daga Malsis. To Malam Tela Hamza daga Malsis ya kake? A shekalo ya bakin mu ne. Bakin mu lafiya su kalo ga mun ma tare da shi. Yalo. Masha Allah muna godiya sosai. Bayan gwada amsa tambayar wasila da sangaya. To ga mun ma jinka. Farko dai Aliyu ya fara ma acting nashi ma da baki ɗaya 1999. A wani fim? A cikin wani fim wai sirri na. Abin sirri. Na'am. Abin sirri. A wannan 99 ɗin kuma aka sake yin sangaya. Amma da gaskiya ba zan rike watan ba amma a wannan 99 ne. Wasila kuma fa? Wasila kuma a 2000 ne aka yi. Ok, amma ba ka rike watannin ba, ka yi kusanci ka daje ka ci. Gaskiya watannin ba rike ba amma shekarun na rike. To, ka yi kokari, ka samu kafin 500. Tabbas wasila an yi shi 1999 ne, sangaya kuma sangaya an yi shi 1999 ne, wasila kuma an yi shi 2000. Sangaya ya riga wasila. Amma tun da ka faɗi watannin ba da rana kuɗi, za mu baka katin MTN na 500 ce ka za mu shaidin layinka za mu neme ka karbi katin ka a wurin ciyaman na masu da kifin da kasuwar gani wato Ayuba Gaji. Mun gode. Kafin nan mu je ga amsa tambaya na gaba da ke gaban kira da shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana daga nake kira? Yawwa, da abin da ke na jiri kamar yadda magana ma zama isa ba jiya. Allah sarki, to da wa muke magana? Sardauna Hafiya, sai mai bazawa daga gida, zai ga da kuma da Sardauna da kanka, ya kake Sardauna? Allah ya yi maka lafiya, sai da godiya, sai da shi kiran bazawa daga za a yi ba da godiya. Ai lokaci ne ai. To ga bakin mu awon rija tare da YB Nas me zaka ce musu? Da farko manyan ba ina kuma ta To muna maka fatan alkhairi kai ma. ina fata kuma ya da wace wala biya ubangiji Allah ya shi gudurorin ko da ko da fara da kai don na ji an muku tambaya ne to Okay. Amin ya Allah muna godiya sosai. Amin ya Allah. kuma da ba mu da lokacin ba da lokaci wani ba da lokaci da ba shi wani ya ba mutu da ya nake kokarin su makama shi awal wani da wani ke zuwa da naji YB YB Nas. Nas. ba da yau da yau da yau da ke ko a da mu da karawa da ran mutu shi ne wani Allah ya sa gwamnati kamar da ka faɗa da makarantun gargajiya da sauran al'umma da ara mutu kamu kanu da ne zuwa su zama dole karo da mutu abun gwaji abun gwaji ana samu da karama da gaskiya ya nuna mu an barka a baya. Gaskiya dai kam mun gode sosai. Amin ya Allah. Amin ya Allah mun gode. Amin ya Allah mun gode. Allah saka. Madalla. Assalamu alaikum. Da wa muke magana daga nake kira? Abdullahi Kaka Oyel ya mutanen Jackson Nasarawa. Wallahi muna nan tare da mai kira na mai tsaye wato a nan Nasarawa. To ga kana a cikin shirin dandalin kira da bakin mu na yau awal rijiya tare da YB Nas. Wallahi sannan ya kan gaishe su ne don ba wanda zai iya sai da suna mutu kuka ne tsawa.
to ba da To mun gode sosai. Mun gode. Madalla. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Masha Allah. Mun gode. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Madalla. Assalamu alaikum. So, assalamu alaikum. Awal Rija Na'am. tare da YB Nas. Bari mu amsa kiran kafin sai. Okay. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da muke magana daga nake kira. Ina da mamaki ba wacce da yana da wato. Muhammad ya waje daga rubutu ya ce ya zo rubutu. Lafiya kalau wallahi. Okay. Lafiya aiki. Lafiya kalau mun gode Allah. Na kira ku ne kawai gaishe ku. To mun gode da gaskiya. Daɗin shirin jirgin da kuke Allah ya kura da haka zaki. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Na gode. Madalla. Masha Allah. Awal Rijiya Na'am. tare da shi kudu cika kan kama na gudunmawa na musamman. YB Nas wannan kafa mai albarka wato haske FM kafa ce da duniya suke sarrafa ma nan jihar Kara faɗin duniya da baki daya. Akwai sarrafa da kawo mana ne ko kuma nan gaban mu ya sukin sarrafa da gaurin ka? to ban kawo muku tsarawa ba tukuna amma ina shirye-shirye na saboda ina son na kawo muku tsarawa da duk wanda ya ji ta ya san cewa fasihin mawaki ne kuma jajirtacce ne yayi wannan. Masha Allah. Yawwa, saboda shi ne mai taimake muku akan haka insha Allah. Awal Rijiya fa. To, kamar da nikan na riga da na ba da gudumawa sai dai Ina sake. wanda za a kara ne wanda kuma shi kuma zai kasance hasken ne. To ka san ke kuma ba ta yi. Wannan gaskiya. Na tabbata cewa masu sauraro suna jin waƙoƙin Awal Rijiya musamman wanda yana a wannan kafa mai sarrafa wato dandalin kira cikin shirin mu muna godiya. Na gode. Masu sauraro lokaci ya fara hararar mu gashi an koro bayanai masu gamsarwa masu faɗakarwa masu fatan alkhairi muna godiya. Wanda suka kira su ma mun gode musu sannan wanda ba su kira ba su ma mun gode musu saboda su yi niyya ba su samu dama ba. Akwai tambayoyi da aka yi wadda za mu ba da amsa kafin nan zuwa wani mako idan Allah kai mu. Tambaya ta farko ita ce wasila da sangaya wadda wani daga ya kira daga ina ne na manta ba da mama da layin shi.